haƙiƙanin albarka. Wani mutum ya tambayi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu cewa, na gani karnuka sukan haifi ‘ya’ya har bakwai, amma sauran dabbobi yawanci ‘ya’ya biyu kawai suke haihuwa. Amma kuma duk da haka, idan muka duba kewayenmu sai mu ga cewa dabbobi sun fi yawa fiye da karnuka, duk da su ana yanka su kowace rana. A yanka su saboda karrama baƙi, a yanka su don a yi kasuwanci da namansu, a yanka su saboda haihuwa, a yanka su saboda layya, kullum cikin yanka su ake yi. To menene sirrin da yasa dabbobi suka fi karnuka yawa? Sai Ali ibn Abi Talib ya ce, wannan ita ce albarka. Sai mutumin ya ce, me yasa dabbobi suka cancanci albarka banda karnuka? Sai Ali ibn Abi Talib ya ce, saboda su dabbobi sukan kwanta a farkon dare, sai su tashi kafin alfijir, sai su riski lokacin rahama, sai albarka ta sauka a kansu. Amma su karnuka za su tsaya ido biyu tun farkon dare, suna ta haushi idan alfijir ya taho, sai su je su kwanta su yi bacci, sai lokacin rahama ta wuce su, sai a cire albarka a tare da su. Ina mana wasiya ni da ku cewa, mu kiyaye baccin asuba, mu daure mu tashi domin sallar asuba, don mu riski lokacin rahaman albarka ta sauka a kanmu da dukiyoyinmu. Ya Allah, ka datar da mu duniya da lahira. Allah ya saka wa dukkan wanda ya tura izuwa waninsa da alkhairi. Amin. Ni ne naku Muhammad AC daga AC Islamic TV.